Alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu mutanen Najeriya gabaki daya. Sunana Abdullahi Umar. Na fito ne na yi wani ɗan tsokaci a game da abubuwan da ke faruwa a ƙasa ta Najeriya. Wannan abin yana ci man tuwo a ƙwarya. Ka rasa wai ta ina wannan musabbabin abin yake tasowa. Amma tun da yanzu mun fara jin ƙorafe-ƙorafen al'umma na wanda cewa har akwai wani wanda ya kirari wato tsohon gwamna Nasiru El-Rufai da ya fito yake challenges ɗin gwamnati, kuma gwamnati ta kasa. Lallai gwamnati ta nuna mana alamun cewa lallai da sa hannunta wannan abubuwan da ake a Najeriya. Ni wallahi tallahi ni a ce ina ɗaya daga cikin soja na Najeriya, wallahi duk makircin da zan kulla na rantsi da Allah mu karɓi ƙasar nan yanda ake zuwa a kashe ƴan uwana soja, abokanni na soja, iyaye na sojoji, sannan a zo a kashe civilian. Wallahi ba zan iya haƙuri ba, da ina ɗaya daga ciki. Wala duk makircin da zan kula dai koda da ƙarshen rayuwa ta salwanta, in dai zai kawo sanadiyar da zamu anshi ƙasar mu Najeriya ce, wallahi a samu zaman lafiya, wallahi da sai nayi. Kuma duk wani wanda yake da sa hannu a game da wannan tashin hankalin da ke Najeriya, ya Allah ya Ubangiji muna roƙonka, ya Allah ka tsine mai albarka, Allah ka watsa shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah kar ka bashi abin da yake nema duniya da kiyama. Ya Allah, duk wani wanda yake da sa hannu a wannan abubuwan, ko ma waye shi, ko bance alƙur'an ko cikin gidanmu kake, na rantse Allah ya Ubangiji, Allah ka watsa shi, Allah ka ragargaza shi, ya Allah ka daidaita shi, ko ma waye shi. Ya Allah, duk wanda bai san ƙasa ta Najeriya ta zauna lafiya, ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka wulakanta shi, ko waye. Duk wanda yake da burin ƙasa ta zauna lafiya, Allah ka bashi wannan mulkin, Allah ka bashi wannan mulkin, kuma Allah ka bashi ikon yi mana adalci, ko ma waye shi. Ko ni na rantse da Allah, ko kafiri ko kiristan, pagan kenan, kafiri ko kiristan ko musulmi, kuma kowace kabila ce, ni in dai kai dan Najeriya wallahi nawa ne kai.